To fa wata sabuwa yanzu Umar Bana ya aika wa Kiristoci saƙo mai zafi bayan kashe musulmi da ake yi a garin Jos, inda ya ce lallai idan ba su daina wannan kashe-kashe da suke ba, to lallai kwanan nan za a yi wani mummunan yaƙi tsakanin arna da musulmi. Idan ba ku manta ba, lallai kwanan nan an kai wani mummunan hari a garin Jos, inda aka kashe arna sannan kuma aka kashe musulmi. To maimakon wannan abu da ya faru a ce kamar yadda musulmi su suka ɗauki ƙaddara, sun yi da cewar lallai wannan hari da aka kawo 'yan ta'adda ne suka kawo shi suka kashe musu 'yan uwa, su ma haka Kiristoci ya kamata a ce sun ɗauki dangana. To amma kuma ikon Allah sai ba su ɗauki wannan dangana ba, inda sai suka ce duk wannan abun da ya faru lallai musulmai ne suka kawo wannan hare-hare, wanda kuma a ƙarshe sai suka biyo hanya inda suke kama musulmai waɗanda ba su ji ba ba su gani ba suna kashewa, wanda kuma hakan da suka yi kowa ya san cewar ba ƙaramin zalunci ne ba. Abin da zai baka haushi shine irin wannan kashe-kashe kowa ya san cewar a arewacin Najeriya haka ta sha faruwa, ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, inda ake kawo hari ana kashe musulmai, wanda kuma su musulmai lallai ba su taɓa fitowa suka ce lallai Kiristoci suke irin waɗannan abubuwa ba, domin an san su waɗannan 'yan ta'adda babu ƙasar da babu su, sannan kuma babu ƙabilar da babu ɓata gari. To amma su Kiristoci ko da wane lokaci duk inda suke gani sun fi musulmi yawa, da zarar an kawo musu hari irin haka kawai sai su ɗauki wannan laifi ɗungurungum sai su ɗora shi akan musulmi, inda za su fara cin mutuncin musulmi, suna zagin su, suna wulaƙanta su, sannan suna kama su suna kashe su. Kuma ko da wane lokaci ita wannan rayuwa da kuke ganin ta lallai idan an ce za a yi mummunan zama duk inda Kiristoci suka fi musulmi yawa lallai su kama su su kashe su, sannan kuma duk inda musulmi suka fi Kiristoci yawa a kama a kashe. To ni na tabbatar ba za a taɓa zaman lafiya ba, kamar yadda ake faɗa ko da wane lokaci ita dai Najeriya ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ne, kuma kuna gani ba wai Najeriya ba da ɓangaren kudu da ɓangaren arewa, kuna gani hatta Najeriya da Nijar lallai ana cewa ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ne. Idan ba ku manta ba a kwanakin baya kuna gani a ƙasar Nijar yadda aka samu wani saɓani inda General Chani ya ma Bazum juyin mulki, wanda a wannan lokaci sanadiyar wannan juyin mulki da aka yi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewar lallai shi bai ji daɗin wannan juyin mulki ba, sannan kuma lallai General Chani ya ƙoƙari ya ajiye wannan mulki, in kuma ba haka ba za a kai hari a yaƙe shi. Amma kuma General Chani a wannan lokaci ya ce lallai shi fa ba zai aje wannan mulki ba tunda ya riga ya juyin mulki, sannan kuma duk lokacin da Najeriya ta yi ƙoƙarin kai mishi hari to lallai shi ma zai kawo mata hari. Amma kuma a wannan lokaci aka fita aka ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara cewar kai ya kuskura ce zai yaƙi Nijar, domin ita dai Nijar lallai da Najeriya duka ƙasa ɗaya ne, bai kamata kuma a ce yanzu don an yi juyin mulki ba a samu wani saɓani ya biyo baya, wanda kuma wayannan ƙasashe lallai sai da dogon tarihi na tafiya tare. Kuma ita kanta ƙasar tamu Najeriya an sha juyin mulki ba su ɗaya ba su biyu ba, amma kuma ƙasar Nijar ba su taɓa cewa lallai da an yi juyin mulki a Najeriya ba za su ɗauki mataki, haka nan suke yin haƙuri su ma su bi doka. To don haka Najeriya ita ma lallai dole ta yi haƙuri ta bi doka tunda an riga an yi juyin mulki. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci za ka ga mu shugabannin ƙasar nan tamu Najeriya abin da ya kamata su tashi shi sai ka ga ba shi da suke yi ba, wanda mu yanzu kuna gani a ƙasar nan tamu Najeriya yadda muke fama da matsala na 'yan ta'adda, kullum suna kawo hare-hare musamman arewacin Najeriya, suna kama mutanenmu suna kashe haka kullum babu gaira babu dalili, wanda irin waɗannan abubuwan ne ya kamata lallai a ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnonin Najeriya lallai sun haɗa kai sun ɗauki mataki akan shi. Amma kwata-kwata sai gashi wai ba su ɗauki mataki akan shi ba, sai wani abin da ya faru a can wata ƙasa ta Nijar, wanda kuma kwata-kwata babu ruwan shugabannin ƙasar nan tamu Najeriya a ciki, amma kuma sai gashi wai shi ne suka shiga ciki kuma suke son su ɗauki wani mataki akai, wanda kuma inda a ce a lokacin ka kaddara an kai ma Nijar hari, wanda da yanzu ana faɗa tsakanin Najeriya da Nijar, wanda kuma banda wannan rikicin
da muke fama da shi ɗan bindiga, sannan kuma ga faɗan ƙabilanci wanda zaka ga ko da wani lokaci ɗan abu kaɗan Bahaushe zai yi a kudancin Najeriya arna su kama shi su kashe, ne kuma in sun kama shi ma sun kashe a bar shi haka nan mana, a'a sai kuma ga sauran musulman mu wanda ba su yi laifin komai ba su ma sai ga abin ya shafe su, an rufe su da duka. Abin da ke faruwa kenan, wannan ko ba ƙaramin rashin adalci ne ba. Mu yanzu a nan arewacin Najeriya za ga arna suna da yanci su shiga duk inda suke so su yi duk abin da suka ga dama, kuma ko da kuskura kada gi wani arne ko wani kirista in ya je kai karanka gurin yan sanda, lalle ba za ta daga ba kafa ba, za a kama ka a hukunta ka. Amma su a can kana ganin kudancin Najeriya duk abin da suka yi musulman mu daidai ne, sannan kuma za ka ga yan sandan su da sojojin su na can kwata ba su tsawata musu yadda ya kamata, haka kuma shugabannin su ba su tsawata musu, wani lokaci ma sai ka ga suna goyon baya su ne. To shi yasa kake gani duk ko da wani lokaci Bahaushe lalle shine ke koma baya, kuma ba wani abu ya cuci Hausawa ba, shine mafi yawanci rashin haɗin kai. Za ka ga Bahaushe ko da wani lokaci ya kamata lalle a ce ya haɗa kansa, duk wata matsala irin wannan in ta taso ya tunkare sa ya samu yi maganinta, amma kuma sai ga da saboda hasada da bakin ciki sai Hausawa mu suke haɗa kai, to ko da wani lokaci lalle sai ke jefa su suke shiga matsaloli da dama. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai like, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Yaƙi tsakanin musulmai da Christians ba sai kun yi hanzari kun yi sauri ba, za a yi shi fa, wallahi za a yi shi, sai dai ba mu sani ba lokacin ko muna raye ko ba ma raye. Wannan yaro sai ka ci kutumar ubanka wallahi. Kai kana tunanin kai mara kunya ne ko? Mun dama ka mun fika iskanci, mun fika rashin kunya wallahi tallahi. Kafin na dawo kan wannan yaro, jama'a kowa ya ga abin da ya faru a Plateau State a wata unguwa wanda 'yan bindiga suka zo suka yi barna suka kashe al'umma da dama. Christians na Plateau, Christians na Jos, ban san me yasa duk lokacin da ibtila'i ko wata tarzoma ta fada a kanku kullum tunaninku musulmai ne suke muku. Ku cire wannan abu a ranku. Wallahi tallahi wallahi addinin musulunci babu ta'addanci, babu mugunta, babu keta a ciki. Ba inda kai ban taba ji wani malami ya fito ya ce mana mu je mu yi wa Christians wani abu ba, wallahi babu. So ku cire wannan abu a ranku idan kuna buƙatar zaman lafiya. Idan ko ba ku buƙatar zaman lafiya, to tabbas ba sai kun yi hanzari ba, lokaci na nan zuwa. Amma ina mai tabbatar muku da cewa wannan bature da ya zo daga America yake faɗa muku ƙarya domin ya fusata ku, na rantse da Allah ba masoyinku bane, mu ma ba masoyinmu bane. A koda yaushe 'yan America ba su da buri da ya wuce a zo a yi rigima tsakaninmu da mu da ku, su kuma su yi amfani da wannan dama su cimma burinsu. Dama ƙasar nan sun yi ya za a yi a haifar da rashin zaman lafiya a ƙasar nan, su kuma burinsu ya cika, ku kuma kun kasa ganewa. Zan ba ku misali, yau da mu Christians na arewa da mu musulmai na arewa, yau mu je kudu, mu je Enugu ko Anambra ko Imo ko Abia ko Ebonyi, wata rigima ta tashi, na rantse da Allah da ku Christians da mu musulman dukkan sunan mu Hausa, kuma duka za su kashe, ba za su bambance mu da ku ba. Iya wannan idan kuna da hankali ya kamata ku gane cewa lalle yan kudu fa mu kudin goro suke mana, amma mu ba za mu haɗa kawunan mu ba. Kun zo ku a Plateau, yan Plateau, Christian na Plateau bai isa wallahi ya kori musulmai a Plateau State ba, hakan musulman Plateau ba su isa su kori Christians ba. Me zai hana a zauna lafiya? Amma ku ne kananun maganganu, kun tare mota kun cire kun yanka, kun tare mota kun kashe. Mu idan muka ce za mu yi abin da kuke yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, barnan da za mu yi wallahi tallahi ya fi naku. Yau Zamfara, Kebbi, Sokoto, Katsina, Borno, Yobe, Adamawa, Bauchi, Gombe, abubuwan da suke faruwa a nan, shikenan sai mu fito mu ce Christians ne suke yi, ko kuma a'a wannan kashe mana musulmai da ake yi, ku me yasa ku ba ku fitowa ku ce abinda ake yi wa musulmai ba daidai bane ba? So ku nemi zaman lafiya. Idan ko ba za ku nemi zaman lafiya ba, mu muna daidai da ku, mu babu fitina ba tashin hankali a tattare da mu. Amma in dai wannan layin kuka ɗauko, to wannan bai tabbatar muku da cewa babu inda za mu je. Kuma a duk lokacin da siyasa ta kunno, na fuskanci wannan ƙasar tamu abubuwan da yake faruwa, to iya wannan ku gane mana, 'yan siyasan nan su fa idan mu da muke talakawa, idan gabaki ɗayan mu za mu mutu, su kuma su dawwama akan mulki, wallahi ba damuwarsu ba ce.
amma ku kun zo mun zo muna kashe kawunan mu, which is kwata ba daidai bane. Wannan yaro naga ka kafe hoton Sharfaddin kana wata magana, to dan kutumar ubanka lokacin da Sharfaddin yayi wannan magana yake akan yan kudu, magana yake akan kashe Hausawa da ake yi a kudu. Yanzu ka dauko ka kawo ka jingina wannan maganar da abin da yake faruwa a Plateau State. To shikenan muna daidai da kai, wallahi tallahi wallahi idan kuka fusata mu za a yi abin da za a zo ana regretting. Ba ma buƙatar tashin hankali, ba ma buƙatar tarzoma, ba ma buƙatar wata fitina. Amma kar ku manta, idan tura ta kai bango, na rantse da Allah to abin ba zai daɗi ba. Idan za ku gyara ku gyara. Abin da yake faruwa da ku sani wannan abu da yake faruwa da ku babu hannun musulmai a ciki. Kuma mu ma muna wa Allah wadai da wannan abu da yake faruwa, tunda mu ma ai abin da aka mana ko kwatan shi ba a muku ba. So idan za mu haɗe kawunan mu haɗe, wannan ita ce gaskiyar magana.